qul inna allaha la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfahsha. Jama'a ta biyu su ne masu fashi da makami, waɗanda malaman fikihu suka ware babi a kansu, babin ahlul hiraba, waɗanda suka yi jefa razani a cikin zukatan mutane, suka tsare hanyoyi, suka hana zirga-zirga da sufuri wanda yake yana daga cikin larurar rayuwa, ta hanyar galaba da su hana mutane su rinka bin hanyoyi, tafiya ta yanke, sawa'un sun yi haka ne sun kafa sansani ko kuma ɗaiɗaikunsu ne suke yin haka, kuma sawa'un suna yin wannan da makami ne ko ma ba da makami wanda yake na ƙarfe ba, bal sun ɗauki sanduna ne da duwatsu, in dai sun ce za su yi abin da zai yanke wa mutane hanya, to wannan yana daga cikin hiraba. A wajen Maliku rahmatullahi alaihi, imamuna Malik ya ce hatta wanda yake zai zo ya yi fin ƙarfi ga mutum ko da makami ko ba da makami ba, a cikin wani lungu inda ba zai iya neman taimako ba, kai koma ya shiga cikin gidansa, a cikin iyalinsa, a cikin gari, hukuncinsa hukuncin ahlul hiraba. To ahlul hiraba bittifaki a wajen malamai, hukuncinsu yana daga cikin hukuncin da haddi na shari'a ya zo a kansa. Suna daga cikin ahlul hudud, wanda ba ta'aziri ake musu ba horo ne wanda alkali zai yi zaɓin, wato zai ijtihadi ya musu horon ba. Bal hiraba hukuncinta ya zo a cikin alkur'ani, inda Allah maɗaukakin sarki ya sifanta masu yin wannan fashi da makami, da ɗauke mutane da makami, da jefa razani a cikin zukatan mutane ta hanyar galaba a kansu. Allah ya sifanta su da cewa masu yaƙi da Allah da manzansa, masu kai komo da barna a bayan ƙasa. Allah ya sanya musu uquba wadda tafi kowace uquba da ta zo a cikin alkur'ani tsanani, shine uqubar a karkashe su ko a tsitsire su ko a yanke hannuwansu da kafafunsu ta saɓani, ko kuma a kore su, a je a tsare su a wani waje wanda yake manisanci. An taɓa samun irin waɗannan wanda suka zauna a Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka ji Madina ta tsananta a gare su, suka ce ba za su iya zaman cikin gari ba, aka haɗa musu raƙuma su tafi wajen gari da makiyayan raƙuman, su rinka shan madara ta raƙuman, suna shan bawalin raƙuman domin neman waraka daga abin da ya same su. Amma suka kashe waɗannan makiyaya, suka kora raƙuman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a neme su, da aka nemo su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi musu kwalli da ƙarfe ƙonanne, idansu ya kwarare, sannan aka bar su suna yawo a cikin zafi, aka hana kowa ya ba su ko da ruwan sha ne, suka mutu cikin wannan azaba saboda abin da suka yi na yaƙi da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna yadda shari'a ta ɗauki sha'anin tsare aminci da tsare hanyoyin musulmi wajen tabbatar da maslaha daga cikin maslahar da ba za ta tabbata ba sai da tsayuwar shugaba. Shi fashi da makami ya haɗa abubuwa guda biyu. Sata ne, domin abin da ake nufi da sata a cikin shari'a shine ka ɗauki dukiya a ɓoye. To a cikin fashi da makami akwai ɗaukan dukiya a ɓoye, ɓoyewar ba ɓoye ta daga ganin mutane ba, a'a ɓoye ta daga idan shugaba, wanda shine yake da haƙƙin ba da aminci. Domin waɗanda suke wannan suna zuwa ne inda idan shugaba baya kaiwa. Menene idan shugaba? Jami'an tsaro wanda za su tabbatar an tsare dukiyoyi da rayukan mutane. To wanda duk ya ɗauki dukiya akan wannan, shi ma ya ɗauki dukiya a ɓoye. Kuma ta haɗa
sata waje tafi komai girma saboda cutarta tana gamewa al'umma ga baki ɗaya, ya zamanto ta tsayar da harkar rayuwa tsit, ya zamanto babu abin da ake yi na wani motsi da wanda duk ya danganci wani abu na sufuri ya zamanto ya gagara. To shi yasa shari'a ba ta yi wasa da wannan ba wajen tabbatar da hukunci. To abu wanda yake muhimmi da ya wajaba mu jawo hankali a kansa shine matsala da malamai suke ambato da cewa rid'ul muharibina, wato ma'ana taimaka ma masu fashi da makami wanda suka ɗauki makami a kanmu. Taimaka musu shine wanda malaman shari'a suka kira shi wato rid'ul muharibin, wanda suka ce duk wanda ya taimaka ma mai fashi da makami da alfarmarsa, wato matsayinsa a cikin al'umma, ko kuma da yawaita taronsa, wato da bashi waɗanda yake za su zamanto yaransa wanda za su rinka harkar tare da shi, ko kuma da kaddamar da dukkan wani irin taimako komai kankantarsa gare su, to hukuncinsa hukuncin wanda shi akan kansa ya yi wannan ta'asa ta fashi da makami ne. Wannan shine matsayin fuqaha'u. Akan haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin makami, sayar da makamai a lokacin fitina. Lokaci irin wannan, yin sana'ar fatauci na makamai, dukiyar da mutum yake ci dukiyar haram yake ci, kuma dukkan dukiyar da mutum ya ci ta haram har nama ya tofo sanadiyar wannan dukiyar, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan naman da ya tofo daga dukiyar haram wuta ce ta cancanta gare shi, kuma Allah zai sallada bayinsa a kansa. Yanzu mutane da dama sun mayar da sana'ar fataucin makamai shine abin da suke yi saboda kuɗi maƙude da suke samu, da sayar da fetur ga waɗanda suke wannan ta'asa a cikin al'umma, da sayar musu da kayan abinci, da sayar musu da magunguna. To dukkan wani nau'i na taimako da mutum ya yi, ko da ta hanyar cinikayya ce, dukiyar ta zamanto ta haram, kuma shi kansa ya zamanto mai yaƙi da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, mai yaɗa barna a bayan ƙasa. To waɗanda suke wannan suke taimaka ma waɗannan musulmi ne kamar mu, bal suna shigowa masallatanmu muna sallah tare da su, suna cikin waɗansu su ma makwabtanmu ne, amma abin da suke yi domin idan su ya rufe, kamar yadda sayyidina Ali ya sifanta su, sun makance, sun kurumce, fitina ta same su, suna tunanin maƙudan kuɗin da suke samu, wanda sanadiyar wannan ake yada yaƙi da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da barna a bayan ƙasa. Saboda haka wajibi ne waɗanda suke wannan su hannu, kuma duk wanda ya san wani yana irin wannan, wajibi ne ya isar da shi, wajibi ne ya isar da abin da wannan yake aikatawa ya zuwa ga jami'an tsaro. Kai ko da matan aure ne, domin waɗansu matan aure suna ganin mazajensu suna irin wannan, kuma suna da masaniya akan wannan, amma in ba sa ɗaukan mataki, wanda ɗaukan matakin nan taimaka ma mijin nasu ne, domin dukkan wanda zai zo ya ciyar da iyalinsa da dukiyar da aka samu ta hanyar yaƙi da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da barna a bayan ƙasa, to su wannan iyali in suka yadda suka ci wannan sun cutu, domin dukiyar haramun ba ta da magani in ba wutar jahannama ba. Allah ya kiyashe mu. Wajibi ne mu tashi mu taimaka ma juna akan tabbatar da abin da zai kawo mana aminci a cikin wannan al'umma. Da yawa daga cikin abubuwan da suke faruwa saboda al'ummanmu mun zamanto ba ma ɗaukan wani mataki na kariya ga kawukanmu, da ba da tsari, da ba da agaji ga wanda yake neman agaji. Wanda duk ya nemi agaji wajibi ne a taimaka masa. Shi yasa nema
musulmi idan ya shiga cikin irin wannan tsanani, in yana neman agaji sai ka ji ya kira sunan ya dangana neman agajinsa da ambaton sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa Muhammada, yana nufin masu bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kawo masa agaji. To duk wanda ya ji irin wannan, wajibi ne gwargwadon ikonsa ya ba da agaji. Kuma mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka kashe shi wajen tsare dukiyarsa wannan shahidi ne, duk wanda aka kashe shi wajen tsare jininsa wannan shahidi ne, duk wanda aka kashe shi wajen tsare iyalinsa wannan shahidi ne, duk wanda aka kashe shi wajen tsare addininsa wannan shahidi ne. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi, ingantaccen hadisi daga hadisin Sa'id ibn Zaid, ɗaya daga cikin sahabbai 10 da aka yi musu albishir da aljanna radiyallahu anhu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an tambaye shi, idan mutum ya zo zai kwace dukiyata ya zan yi? Ya ce karka bashi. Ya ce in ya yaƙe nufa? Ya ce kai ma ka yaƙe shi. Ya ce in ya kashe nufa? Ya ce kai shahidi ne. Ya ce in na kashe shi fa? Ya ce ɗan wuta ne. Saboda haka lallai mu ɗauki matakai na tsare kawo kanmu. To babban tsari wanda ya fi komai shine tsare kai ta hanyar riko da Allah da riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda ya tsare Allah, Allah zai tsare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ibn Abbas, ya gulam ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak. Ka tsara Allah, Allah zai tsare ka. Ka tsara Allah, zaka same shi yana gabanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce duk wanda ya sallar asuba a cikin jama'a to yana cikin tsari da amincin Allah. Dan haka kada ku kuskura Allah ya neme ku a cikin abin da ya bashi kariya, domin duk wanda Allah ya neme shi akan ya keta kariyar da ya bayar, to ko Allah zai riske shi ya kifa shi a cikin wutar jahannama akan fuskarsa. Wannan ya kunshi abu guda biyu. Abu na farko, hanyar neman samun kariyar Allah shine kiyaye sallar asuba a cikin jam'i. Abu na biyu, ka zamanto mai tsoron Allah akan ɗan uwanka musulmi, kan ka keta alfarmarsa ta jininsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa, ko da zagi ne. Domin baka sani ba, la'alla ya yi sallah asuba a cikin jam'i, idan ka zage shi ko ka mare shi ko ka doke shi ko ka kwace masa dukiya ko ka zubar da jininsa, to ka keta abin da Allah ya bashi kariya. Dukkan wanda ya keta abin da Allah ya bashi kariya, to Allah ya rinka binsa kenan har sai ya riske shi, ya jefa shi cikin wutar jahannama akan fuskarsa. Waye zai iya shan gaban Allah ya ce yana nema ya tsere ma Allah? Allah ne mai binsa. Sannan daga cikin matakai da ya wajaba mu ɗauka bayan mu riko da Allah da riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu yawaita addu'a kan al'umman nan tamu. Muna koyaushe muna kiran kawukanmu da tunatarwa kan mu tsaya akan wannan, domin dukkan wata musiba wadda ta zo ta shafi al'umma gabaki daya, to babu abin da yake ɗauke ta sai ta hanyar tuba zuwa ga Allah da kuma roƙonsa da tadarru'i da ƙasƙantar da kai da 'yar murya ga Allah, domin Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana. Halin da muke ciki hali ne mai tsanani, ya gagari wannan al'umma tamu, domin abinda muke ciki da abinda yake faruwa yana nema ya gagari wato wannan al'ummar wajen tabbatar da aminci. Don haka mu roƙi taimakon Allah, kan Allah maɗaukakin sarki shine al-salamul mu'minul muhaimin, shine as-salamul mu'minul muhaimin, shine aminci, shine mai bada aminci, kuma shine mai iko akan komai. Mu roƙe shi da ikonsa da sifarsa ta aminci da bayar da aminci
akan Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Su kuma shugabanni da Allah ya rataya musu wannan a wuyansu su ji tsoron Allah, kada su yi bacci har sai sun ga bakin ƙoƙarinsu an samu canjin halin da ake ciki. Mu kuma mu ci gaba da yi musu addu'a kan Allah maɗaukakin sarki ya taimake su wajen tsayar da abin da zai kawo aminci a wannan al'umma tamu. Masu taimaka musu kuma waɗanda suke bara gurbi, wanda su ma suke rid'ul muharibin, don akwai su da dama a cikin alƙalai, a cikin jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro na asiri, duk akwai su wanda suke haɗa baki da masu fashi da makamin nan da kuma waɗanda suke albugatu, duk akwai su. Allah ya mana maganin waɗannan bara gurbi, kuma Allah ya taimaki shugaban ƙasa da sauran gwamnoni kan su tsaya tsayin daka kan waɗanda suka san bara gurbi ne, su ɗauki mataki wanda ya dace a kansu, kuma su yi abin da ya dace, ba sani ba sabo ba tsoro, domin Allah maɗaukakin sarki ne ba zai tambaye su. Allah maɗaukakin sarki ne zai tambaye su, ba electorate bace, ba masu jefa ƙuri'a ne za su tambaye su ba, Allah ne zai tambaye su. Saboda haka su tanadi abin da za su gaya ma Allah. Idan suka yi bakin ƙoƙarinsu, to la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora ma rai sai abin da za ta iya, amma wajibi ne su yi bakin ƙoƙarinsu kuma su nuna ma Allah, kuma Allah shi ne ya sani, su nuna ma Allah kan cewa sun yi bakin ƙoƙarinsu. In ba su yi haka ba, to sai dai su tanadi abin da za su gaya ma Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu albarkar wannan rana ta Juma'a. Allah ya umarce mu da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yawaita salati a gare shi a rana irin wannan rana ta Juma'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين وعن آله الطيبين الطاهرين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين، لك مطواعين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه واحبسه في بدنه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأهل البغي والفساد، اللهم عليك بقطاع الطرق والمحاربين، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اجعلهم أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. اللهم أنزل عليهم رجزا من السماء وزلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم فرق جمعهم وشدد شملهم. اللهم فل حدهم يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.